Salamu alaikum. Wa alaikum salam Alhaji, barka da warhaka. Kai ne mai gadin gidan nan? Ni ne mai gadin gidan. Da Allah da Annabi, wani taimako nake nema a wajen ka mana. Wata yarinya ta ce nawa ƙaryar kan cewa mahaifana masu kuɗi ne. Ka gane? Na gane. Ina so in kawo ta gidan nan. Ka rufa min asiri, ka nuna mata kan cewa wannan gidanmu ne. Kamar yadda Allah ya rufa mana asiri mu muke cin arziki. Yanzu zan baka kuɗi, zan baka amma kaɗan ne fa sai dai kai. Ba matsala, ba matsala. Idan muka dawo muka zo da ita zan tafi, zan ƙara ma naira 500. Da Allah ka je cika alƙawari, ka san dai mutane da yanzu ba abin yarda bane waje. Ai da ni da kai yanzu zamu zama ɗaya in dai har za ka rinka rufa min asiri. To shikenan, godiya nake Alhaji. Da za a ringa samun irin ku gayin nan package yake ko package. Ai ko da ku za a ringa ragewa ai wallahi. Alon guro ya kake? Na shigo wallahi. An gudu galau, ya gida, ya wurinsa, an tayi galau. Alhaji, an gudu. Wai a kai, ka ba su kawai ai yanzu bacci suke yi. A bude dai gaskiya ni zai shiga mu gaisa. Kin gane? An jima za mu dawo. Datin yana bacci baya so ana tada shi. Kin gane? An jima sai mu dawo sai mu je ki gaida su. Ai dai kin ga gidan ai. Kenan da na ga gidan tunda dai ka mana kuma dai shi kenan amma ba ni shiga mu gaisa ne yana da kyau. Magana ta kare ai, karki da mu. To hajiya koma lafiya. Allah ya lafiya. To Alhaji su kan 500 din da muka kaman ba. Sai ba 500 din ne. Zo mu tafi dan Allah. Ki zo mu tafi mana. 500 din nan dai nake ga ma dai. 500 din zaka ban. Kan tambaye. Hajiya bari ki ji. Zo mu tafi da ko package. Kai ne an yi Allah. Wai zai aiki ne zai ƙarya a gidan ne. Ka wuce ka tafi Allah. Zo mu tafi. Kariyar ma ne. Anan ma sai. Alhaji bari in ga ma na fi ka zama dan iska ba. Wallahi jahilin dan ƙauye ne. Buduwa ne da mugun jahilin dan ƙauye ne ni ba. sai a Kai wallahi ka